Babylon come Macedon. This is Iron. Ya za a yi ma. Yaro na, dan Allah an kaje gurin mai aski. A aski su wannan kaji dan albarka. Allah yi ma albarka, ya kare min kai. Sai ta mun sumar zakai. Dakata, kwalkwabo nake so kai masa. Wata guda so tara daidai, ku dubi yunkurin haifa 'ya'ya, kun ga su suke haifa 'ya'ya.